Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, muna nan kofar gidan Maulana Sheikh Muhammad Al-Yasin. Ɗaya daga cikin manyan magada kuma ƴaƴan Maulana Sheikh Umar Azurmi radiyallahu ta'ala anhu. Wanda su ne shekarun mu, malaman mu, iyayen mu. To mun dan kawo ziyara a wurin duk da yi shehin da kai ga fitowa daga cikin gida. To kuma a matsayin mu na almajirai masu koyon ladabi, to shine ɗaya daga cikin manyan shekarun irin su Sheikh Muhammad Bello sarkin zikiri kenan, zakiru kenan. Ga kuma ayaran ma ba abin da ke ciki sai warash. To ga Sheikh Hafs kenan, in suna masa fa sai ka ce Qur'ani ne ke sauka yanzu. Kuma suka buƙaci mu ɗan taɓa ko ƴan baiti biyu ne na yabon shugaban halittar sallallahu alaihi wasallam. To kuma insha Allah muna tunanin in Allah ya bada iko din tunda sun izini ba zai yi su buƙaci abu ba a ce kuma ba a yi ba. To amma dai za a ɗan taɓa abin da ya saba ga izinin Allah. Mafi sani a halitta muke tambihi marabauta. Muhammadun zul khairi nike biya wa shi'iri. Allahu ya ghaffari dukan kuri gafarta. Mafisani a halitta muke tabi marabauta. Hisabuna wa kaina rashin yawan begena. Shugaba gatana dake hani dagirta. Mula mulai na salati ga Allah mai jabaruti. Muke kira kun zati ya karai ya yawaita. Mafi sani